mu rike faida ibrahimiyya da kyau. Duk wanda ya wulakanta ɗariƙa ko ya wulakanta faila ba zai mutu ba, shi ma sai Allah ya wulakanta shi. Wannan shine abin da yake a rubuce a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Wanda bai shiga ɗariƙa bai shiga ɗariƙa, hanya ne mai kyau. Ɗariƙa hanya ne na istighfari da salati da la ilaha illallah. Istighfari muna yin shi li islahi zawahir, salatin annabi muna yin shi li islahi dhamair, la ilaha illallah muna yin shi li islahi sarair. Muna yin istighfari domin mu gyara gabanmu, bakinmu yayi kyau, idanmu yayi kyau, kunnenmu yayi kyau, hannu, kafa, farji, duka gabanka ya zama baya aikata haramu. Muna yin salatin annabi sallallahu alaihi wasallam saboda zuciyarmu yayi kyau, ya zama ba girman kai ciki, ba hassada, ba munafunci, ba keta, ba kinibibi, ba mugunta. Muna yin hailala dan ya zama ba ma neman wani matsayi a wurin halitta sai a wurin Allah kuro. Ba ma neman wani makami. Duk sanda kaga mutum yana neman matsayi wurin halitta, la ilaha illallah bai huda shi ba. Idan la ilaha illallah ya huda ka, ba abin da ya dame ka da halitta, sai dai ka amfani da su kurum, amma baka bukatar sakamakon su, ko su biya ko kar su biya, wannan ya rage nasu. Kai dai kama wanda ya saka aiki kurum, sakamako yana hannunsa. So da ka samari mu tashi mu nemi ilimi, mu yi karatu, mu yi sana'a, mu yi ibada, mu bar rena manyanmu, mu bar wannan. Mu yi karatu. Wanda ya rena babba, shi ma idan ya zama babba, wanda suke kasan shi sa rena shi. Mu dinga faɗin magana mai kyau. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, in ya bude baki zai magana ya faɗi alheri, in ba zai faɗi alheri bai shiru. Saboda haka mu girmama manyanmu. Allah ya yi mana baiwa da manya-manyan mutane, malamai, salihai, waliyai, amma ba za ka gane su ba sai idan zuciyanka ya yi kyau. In zuciya bai yi kyau ba za ka gane mutanen da Allah ya yarda da su ba, sai dai Allah ya rika gwada maka mutanen banza irinka. Amma idan zuciyanka ya yi kyau, wallahi da ka ga wanda Allah ya yarda shi ka gane shi. Saboda zuciya kamar glass ne, a cikin shi za ka ringa hango komai da komai. Kuma al-muminu mir'atul mumin, mumini madubin mumini ne. Idan ka duba miro, waye za ka gani a ciki? Kanka za ka gani, abinda ka faɗa kanka kake gayawa. In ka duba miro ka ce ka ga wannan mutumin banza, mashayi, mazinaci, shege, jahili, dan iska, to kai ne shi. In ka duba miro ka ce oh ka ga wani babban malami, bawan Allah, salihi, mutumin kirki, wali, gudubi, kai ne shi. Saboda ka ya rage naka, ka faɗi abin da ka ga dama, kanka kake gayawa. La tahqiranna musliman, la tazkura aiba mri'in wal aibu minka qad yura. La tubghidanna musliman la taqbabi illa li atki shir'atil muhazzabi. Wa la taburranna musliman walau zahara burrun ala yadayhi da'aban fattafir. To musulmi kenan balle mumini. In an ce dariƙa, kowa ya ce shi dan dariƙa ne. Dariƙa makamin imani ne. To abinda tun a musulunci ma baka bar shi ba, kuma kana aikata shi a imani. Tun a musulunci annabi ya ga mana al-muslimu man salima al-muslimuna min yadihi wa lisanihi. Wannan ordinary musulmi kenan, wanda baya zagin kowa, baya cutan kowa, amma kana da awan dariƙa, wataƙila ma kana da awan kai mukaddami ne, amma ba ka da aiki sai zagin mutane, sai cutansu, kuma kai mukaddami. Saboda ka samari, don Allah don annabi mu yi karatu, mu yi shiru. In mun gana zage-zage mu tashi mu bar wurin kawai. Akwai mutanen da in ka zage su shi an shekara 40 cikin ƴaƴanka ba mutumin kirki ko da, wallahi, kuma ba a rubuta ba balle ka gani. Allah ya boye kayan shi. Akwai mutanen da ka rena su kai, amma in ka zage su wallahi gidanka sai ya mutu. So mu bar wannan, mu bautawa Allah kawai, mu yi karatu, abin da ke gaban mu yi, abin da bai dami mu bar shi kawai. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, wa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrish karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-qiyasu li kulli khaifin wajal, ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wala yanaluhum nasabun wala hasadu.
المصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنساب يا أحمد صل وسلم على خير الورى جددا محمد آلي أصحابي سند اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وكل عام وأنتم بخير. التكبير. الحمد لله الحمد لله الحمد لله.